A wannan darasin za mu yi bayani akan HTML tag da kuma HTML element. Okay? Mu tafi cikin bidiyon. Menene HTML tags? A baya ne muku bayani akan menene HTML, na gaya muku cewa HTML tana matsayin hypertext markup language. Hyper tana matsayin hyperlinks, su ne links inda kake gani a jikin website, ka taɓa nan ya kai ka nan, ka taɓa sai ta wannan page ɗin ya redirecting ɗinka zuwa wani site ɗin haka da sauransu. Text kuma tana magana ne akan rubutu ko? So markup language yana magana ne akan tags, saboda markup language yana magana akan wasu kalmomin da ake amfani da su wajen ba ma browser umarni yacce za ta yi displaying ɗin content. Kun fahimta? So wannan tag ɗin da kake gani su ne muke kira da markup language. Kun fahimta? Kun gan su nan. Wannan su ne HTML tags. Kuna gani? Ga su nan a cikin angle bracket. Suna da yawa ne. So amma zan muku yacce za ku fahimta. Kana kuma ba duka za ka yi amfani da su ba. Ni ma nan ba duka na ɗauko ba. Okay, so ta yaya za ka buɗe HTML tag? Well, akwai 3 types of HTML tags. Muna da opening, gashi nan, opening tags, akwai kuma closing tags, akwai kuma save closing tags. Okay, so bari mu sa colon a wajen nan mu dan bambanta su. Okay, so me ake nufi da opening tag, closing tag da kuma save closing tag? So duk tag ɗin da ka buɗe sai ka rufe, amma akwai save closing tag wanda tags ɗin baka buƙatar ka rufe su. Gashi na dan bambanta shi da sauran. So yanzu misali idan muka ɗauki paragraph wato p, kun ga tag na gaya muku ana saka shi ne a cikin angle bracket ko? Gashi nan mun buɗe angle, gashi nan kuma mun rufe. Wannan shine opening angle bracket, wannan shine closing ko? So a nan bari mu fara da simple tag wato p, paragraph kenan ko? Shine mai sauki. So idan kai haka ka buɗe wannan shi muke kira da opening tag. Okay, so idan kana so ka rufe wannan p ɗin, idan ka buɗe ta a nan wajen zaka ce / sai ka sa p, gashi nan. So yanzu me ya bambanta wannan da kuma wannan? Za ku ga wannan / ɗin nan ne, wato / gashi nan. Akwai / su ne irin wannan. So ba za ka yi aiki da / ba, za ka yi aiki da /. Okay, so kuna gani gashi nan, wannan shine opening tag, wannan shine closing tag. So ana saka su ne a jere kamar yacce kaga haka. Okay, so kuna gani, so wannan shine buɗewa, wannan shine rufewa. So kun ga daga inda ta fara ga daga kuma inda ta ƙare. Kun fahimta? So duk tag in ka buɗe shi akwai inda ya fara, akwai kuma inda ya rufe. So su kuma wannan save closing tag ɗin, bari mu fara da horizontal rules. Kun fahimta? Bari mu buɗe angle bracket da kuma kulle angle bracket ɗin. Okay, so ana wajen za mu ce kamar HR. Kun fahimta? Okay, so su wannan save closing tags ne. For now ba za ka fahimce su ba complete. Haka wani damu. Kawai dai kai dai ka fahimci akwai opening tag, akwai closing tags. Akwai tags inda in ka buɗe sai ka rufe, akwai kuma wanda ba za ka rufe ba. Yanzu kamar wannan HR ɗin, idan na taho na yi haka na rufe ta. Kun fahimta? Kun ga daga inda ta fara ga kuma inda ta ƙare. So ba za ka yi haka ba. Kun fahimta? Saboda save closing tag ne. Shi direct kawai da ka buɗe shi ma ya rufe kanshi. Kun fahimce ni? Shi da ka buɗe shi kawai ya rufe kanshi. So ba wai za ka yi wani rubutu a ciki ba, direct ne. Amma professional developers suna taho a tsakiyar nan haka. Kun fahimta? Sai su yi space, sai su sa / haka. Kun fahimta? So haka komai da komai yake. So kun ga yace su suke rufewa. Amma ko ka sa wannan / ɗin ko baka sa ba, su irin wannan save closing tag ɗin direct suke rufe kansu. Okay, so duk rubutun da ne a tsakiyar nan muna kiran shi da content. Kun fahimta? Yanzu wannan rubutun da ne muna kiran shi da content. So yanzu idan na taho ne copy ɗin wannan, gashi nan paragraph ɗin nan, na gaya muku p tana matsayin paragraph ko? Na copy ɗin wannan HTML tag ɗin. Okay, sai na taho cikin kamar VS Code ɗina, sai na paste ɗin shi, ga nan na yi paste. Okay, so yanzu idan na taɓa saitin save, na sa Ctrl X, za ku ga gashi nan na yi saving. Ko kuma ka taɓa saitin wannan menu, sai ka taɓa saitin file, gashi nan, sai ka yi ƙasa, za ka ga alamar save. Okay, kamar na wuce alamar save, gashi nan. Ctrl X kawai za ka sa, direct zai yi maka saving nashi. So idan ka saving ta za ka yi viewing ɗin shi. So
zaka tafi inda ka buɗe HTML file naka. Okay, ga inda muka buɗe HTML file idan ba ku manta ba cikin wannan folder. Okay, so a nan wajen za mu taho saitin wannan index ɗin, index.html, sai mu right click, sai mu taɓa saitin open with. So a nan za ka zaɓi browser. A baya na yi muku bayani, na gaya muku browser ita ce take render ɗin duk wani file ɗin da ya ƙare da .html. Kun fahimta, ba VLC ba. VLC suna render ɗin file wanda ya ƙare da maybe .mp3 ko .mp4. So wannan .html ne. So za ka taɓa saitin open with. Okay, sai ka zaɓi browser. Ni ina da browsers daban-daban. So bari mu buɗe wannan a cikin Chrome. Okay, so kun ga content da muka rubuta a ciki, kun fahimta. So abinda nake so ku fahimta a nan shine, bari in buɗe VS Code ɗina. Okay, so su HTML tags kamar yacce na gaya muku, in dai ka buɗe sai ka rufe, kun fahimta. In dai ka buɗe sai ka rufe, amma za ka iya tahowa daga nan sai ka danna kamar enter haka, kun fahimta. Sai ka taho nan ma ka ƙara danna enter. Gashi nan nayi saving. So ina aiki da wani extension ne a cikin VS Code ɗina wanda yake mun auto complete, kun fahimta. So gashi nan kuna gani. So za ka iya yin haka duk lafiya ƙalau ne, kun gane. So ba wai lallai bane sai ka saka su a cikin layi ɗaya, amma ka tabbata dai ka rufe, kar ka goge ka ce haka. Kuna gani gashi nan za ta gwada muku dole sai ka yi kulle wannan tag ɗin, ga abin da ka yi missing nan, kun fahimta. Okay, so bari mu dawo da shi. So bari mu save, ga nan ta gyara mun shi yace yake. So kun ga extension prettier, wannan prettier ɗin da wannan formatting text, so duk su ne suke gyara mun rubutu na, su fimfa mun shi haka da sauransu. Idan na zo na yi disable ɗinsu baki ɗaya, so ba yacce za a yi su rinƙa gyara mun rubutu idan na yi. So ina son extension ɗin, kun fahimta. So kamar yacce na gaya muku, kun ga HTML tags ɗin da muke da su nan suna da yawa. Kana kuma kun ga nan rubutu ne na yi. Da na yi rubutu, ita kuma browser sai ta render ɗin wannan text ɗin da na yi. Wannan to su muke kira da markup language. Ana amfani da wasu kalmomi. Okay, so yanzu bari mu yi aiki da save closing tag ɗin, ku gani. So abin da yasa ba a rufe save closing tag saboda na farko dai ba content ake so a ciki, ba rubutu za ka yi ba a ciki, kun gane. So bari mu sa HR ɗin, sai mu danna enter. So kun ga direct ta ma gyara mun, ta ce sai na sa /. So kamar yacce na gaya muku, ba wai za ka taho ka ce HR haka ba. HR ka kulle shi, ba a rufe shi, kun fahimta. Su haka suke. Okay, so bari in taho nan sai in yi refresh. Kun ga na yi saving. Okay, so bari in taho sai in yi refresh. So kun ga layin da ya ja min nan. Okay, so kuna gani. So su ba a rufe su, kawai haka ana amfani da su ne one time ne kawai, kun fahimta. So gashi nan paragraph haka da sauransu. Okay, so me ake nufi da HTML element? Well, HTML element combination ne na HTML tag da kuma content, kun fahimta. Idan aka haɗa HTML tag da kuma content a jiki, so ya koma HTML element. Kamar wannan za mu kira shi ne da HTML element, kun fahimta. So kun ga HTML tag nan, kamar in na ce p. Okay, so wannan shine HTML tag. So idan ban sa komai a tsakiya ba, na gaya muku duk abin da ka sa a tsakiya muna kiran shi da content. So idan ban sa komai a tsakiya ba, so kawai zai tsaya ne iya tag. Amma in dai na rubutu, ko na rubuta ko dot na rubuta, so wannan ya koma HTML element. Okay, so Allah ya taimaka.